salamu ga gangariyar mace cikakkiya da rariya yar mulki irin gidan annabta balarabiyar asali ummul shurafa binti muhammadur rasulullahi kudu ba ko kace babar kudu bai duba isa da kaseta da kadari irin na shauta janici kanta ne ba qurayshiyar gaske in kana takamar ibada kama kara ai sunanta kenan abida zakira mazakura yar aminu jikar aminatu in kana takamar matsayin sunanta rahama abban rahmatul lil alamina ta isa ta huce isar ita kadai sahabiya ce waliya sharifiya siddiqa ta ciciya mai tsabar tsarki wacce daga Allah kurum sai babanta mai san ta ma fi gaban wulakanci balle a halinta saboda a kaunar sa ake gwanza rahama dole a gaishe ki lu'lu'a daidaitacciya tsaftatacciya wadatacciya mai da akwai mai ungo wacce babu bata san aina gidanku yake ba hamida sajida zamzamiya makiya madaniya mabaruka nuru fin nuri ta fi gaban karatu da rubutu ta fice mai auye auna ta fi gaban mai hisabi da rabli ga makwacin sai da Fatima ta Zahara dole in fari da ke saboda arzikin halitta ce shugabar shugabanni laifa madalufa kowa ya zo duniya ko ya rako tsarkakakkiya in dai tsarkin ma halitta ne to bawon gidan kuɗi dan irgata ce mai daraja ce mai matsayi ce yar mulki yar gaye dan bata haila ai isa ce iyaka ɗaukaka ce dafa jalabi waraka maganin kowanne irin bala'i ce duk duban duniya kin fice su a gawasin duniyar ma arzikin ku suke ci saboda bango ce madafar bayi ko an ki